Danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana wani yaro yana kiwon tumaki a bayan gari. Yana zaune shi ɗaya, ya wuni yana zaune har ya gaji da zama cikin kaɗaici. Ya rasa abin da ke mishi daɗi. Kawai sai ya wani tunani cewa ai ya kamata ya zolayi mutanen gari yadda su ma zai fiddo su waje su ji yadda ake ji idan ana zaune a daji. Saboda haka sai ya yanke shawaran kawai bari ya zura da gudu ya shiga cikin ƙauye yana ihu kura a zo a taimaka. Nan dai kawai yaron nan ya tashi ya zura da gudu cikin gari. Yana zuwa cikin ƙauyen nasu ya dinga yi wa mutane kururuwa yana kira a zo a taimaka mishi, kura tana cinye mai tumaki. Jin haka mutane suka firfito da makamai aka dinga gudu aka tunkari cikin inda yake kiwo cikin sarƙaƙiyan nan. Mutane suna zuwa sai suka tadda tumaki suna ta kiwonsu, babu wata kura a wurin. Hakan ya sanya mutane suka ji haushi sosai, suka ce mai yo ai kai ina kurar take? Kawai nan kuwa kawai sai ya musu dariya ya ce daman yi muku na yi don in zolaye ku, na yi muku 1-0 kenan. Jin haka mutane suka ji haushi sosai suka juya suka koma cikin gidajensu. Haka dai yaro ya ci gaba da kiwon shi. Ana nan bayan wasu 'yan kwanaki sai yanke shawarar cewa ya kamata yau ma in sake zolayar mutane su fito cikin dajin nan ko sun ɗebe mini kewa, saboda na gaji da zaman kaɗaici a cikin daji daga ni sai tumaki. Haka dai yaron nan ya ƙara ruga da gudu cikin gari yana kururuwa yana jama'a ku taimaka mini, kura tana cinye min tumaki. Ku kawo min ɗauki jama'a a taimaka. Ganin haka ne ya sa mutane da dama suka ɗauko makamai suka sake rugowa da gudu a karo na biyu. Nan ma suna zuwa bayan gari suka zo suka tadda tumaki suna kiwonsu cikin salama, babu wata kura. Saboda haka mutane suka ji haushi suka ce mishi ka daina irin wannan abun, wata rana za ka iya neman taimako kuma mutane su ƙi zuwa su taimaka maka. Saboda idan kana kiran mutane kana ce a taimaka maka ga kura nan, kuma mutane su fito da zummar su taimake ka kuma su zo su tadda cewa babu kura, to wata rana za ka kira taimako mutane su ce da wasa kake yi, kawai a ƙi zuwa. Ya ce ba komai dai, ya yi musu dariya ya ce 2-0 kenan. Ana nan bayan wani ɗan tsawon lokaci mutane sun manta da abin da yaron nan ya yi musu. Kawai sai tsiyar tashi ta motsa. Ya ce alƙur'an yau ma sai na zolayi mutanen ƙauyen nan namu. Nan take ya ruga da gudu cikin gari yana cewa jama'a kura jama'a kura. Ganin cewa an ɗan daɗe ba a yi wannan abun ba na tsawon lokaci sai mutane suke tsammanin cewa to ta iya yiwuwa yaron nan yau ba zolaya ce ta fito da shi ba, akwai yiwuwar kurar ce ta kawo mishi farmaki. Saboda haka sai mutane suka kwashi makamai aka runtuma da gudu zuwa bayan gari domin a kai wa yaro ɗauki a taimake shi kar kura ta cinye mishi tumaki. Ana fitowa bayan gari aka tadda tumaki suna kwakkwance sun yi kiwo har sun gaji suna hutawarsu cikin inuwa. Nan take ran mutane ya ɓaci, mutane suka nemi ma kamar su ba yaron kashin tsiya, to amma kasancewar mutanen ƙauye da kara sai aka ƙyale shi ba a ce mishi komai ba. Amma daga nan mutane suka juya suka koma cikin gari, babu wanda ya yi magana, kowa ranshi a ɓace. Shi kuma yana musu dariya yana ce musu na yi muku 3-0 kenan. Hakan ya sanya mutane ba su ce komai ba dai suka shige cikin gari aka bar shi a nan yana kiwonsa. Ana nan washe gari tun da sassafe yaro ya fito kiwo, to bai daɗe da fitowa kiwo ba sai ya yanke shawaran nan inda yake yin kiwo gaskiya ya cinye ciyawar, ya kamata ya ɗan matsa kusa da wani ɗan tsibiri inda ke da wasu 'yan duwatsu, saboda haka can yana da kiwo sosai. Sai yaro ya kora tumakin shi zuwa wancan wurin da ke da ciyawa sosai. A yayin da ya riski wurin ya fara kiwonsa can rana ta raba tsakiya, kawai kuwa sai ga kuraye sun fito mishi ta gabas da yamma suka kawo mishi farmaki. Nan take suka fara kashe mai tumaki suna wabtarsu. Wata ma kurar har ta nemi ta kawo mishi hari a yayin da yake ƙoƙarin ya kori kurayen. Ganin cewa kurayen nan sun fi ƙarfinsa, nan take sai ya nemi taimako daga wajen mutane. Ya ruga da gudu cikin ƙauyen nasu yana ihu jama'a ku taimaka mini, kuraye sun kawo min hari. Wallahi wannan karon da gaske nake, ga su can suna kashe min tumakina, ku kawo min taimako mutane ku taimake ni, tumakina za su mutu. Mutane suka yi banza da shi, suka ce wannan yaron ya raina mutane hankali, ai ƙarya yake babu wasu kuraye, so yake kawai ya riƙa yin yawo da hankalin mutane, ku rabu da shi. Haka dai ya dinga yawo ya rasa mai kawo mishi ɗauki. Can sai da ya koma cikin daji ya tadda kuraye duka sun kashe mai tumaki. Ya jawo wata tumkiya cikin jini ya rugo da gudu ya ce jama'a ku zo ku gani wallahi da gaske nake. Mutane ganin cewa yaro ya taho da tumkiya raɓa-raɓa an fatattaka ta cikin jini suka kwashi makamai suka ce wannan yaro da gaske yake dai a wannan karon kenan.
suka ruga da gudu suka kai mai ɗauki, aka kori kuraye suka runtuma cikin daji a guje. Daga nan kafin yaro ya ankare, tumakin nashi ba su wuce ƙwara 2 ba, sauran duka wannan kurayen sun kashe su. Mutane suka ce mishi, to ka ga irin abin da muke faɗa maka kenan, duk lokacin da kake ta yi wa mutane wannan hayya-hayya ɗin kana cewa ka zolayi mutane, mutane daman za su gajiya. Darasin da ke tattare a cikin wannan labarin shi ne, kar ka zolayi mutane da al'amura da suka yi kama da gaskiya, bayan kuma ba gaskiya ba ne ba, domin wata rana al'amura na gaskiyar za su zo, mutane su ƙi yarda da kai. Saboda haka ƙarya ba ta kai mutum ko'ina. Idan kana yin ƙarya ana ganowa kai maƙaryaci ne. Wata rana za ka yi ƙarya, za ka faɗi gaskiya, a ɗauki gaskiyar taka ma a matsayin ƙarya, a lokacin da kake tsananin buƙatar mutane su fahimci gaskiyarka. Saboda haka ƙarya ba ta da daɗi, duk abin da za ka faɗa, ka faɗi gaskiya shi ne ribarka. Idan kun ji daɗin wannan labarin namu, idan kuna kallon wannan labarin ne a YouTube, ku yi mana subscribe sannan ku muna like. Idan kuma kuna kallon wannan labarin a Facebook, ku yi following ɗinmu, sannan ku ajiye mana ra'ayinku a comment section. Idan kuma kuna kallon wannan bidiyon ne akan TikTok, to kar ku manta ku yi following ɗinmu sannan ku muna liking. Mun gode da kasancewarku a tare da mu.